Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin safiyar Laraba a inda muke ɗauke muku da wani cikakken rahoto wanda yake da matukar mahimmancin gaske. A safiyar yau ne dai muka samu cikakken jawabi daga bakin shugaban ƙasa mai barin gado wato shugaba Muhammadu Buhari, a inda yake cewa duk da dai ya san cewa yana dab da barin kan karagarsa ta mulki, yana dab da sauka daga mulki. Daga shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa a gaskiyar dalilin da ya sa ya kulle kan iyakokin ƙasar nan tun a farkon mulkinsa suna da alaƙa da yana so mutanen ƙasa Najeriya su sami yanci, cikakken yanci wanda za su samu su yi dogaro da kansu kamar yadda sauran ƙasashe suke dogaro da kansu. Sannan ya ci gaba da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da bayyanawa cewa da gangan ne ya kulle kan iyakokin ƙasar a lokutan da yake kan mulki. Shugaban ƙasar mai barin gado ya ce ya yi hakan ne domin 'yan Najeriya su dogara da kansu wajen samar da abincin da za su ci a kowane shekara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa duk da cewa da farko dai 'yan Najeriya sun yi tofin alatsi ne akan irin abubuwan da ya zo da su na shugaban ƙasar nan, wanda daga baya kuma hakan ya zo ya yi musu daɗi, sun yi sambarka da godiya ta fuskoki daban-daban. Don haka ne ya ga cewa ya kamata ya shaida wa manema labarai domin su sanar da duniya cewa ga dalilansa da ya sa ya aikata hakan, domin kuwa mutanen Najeriya wasu sun yi tofin alatsi ne tun a farko har ya zuwa yanzu, ko za su samu su fahimci abin da ya zo da shi, domin kuwa adadin da ya ɗauka ko kuma adadin da aka yi masa na sauka daga kan mulki ya rage wasu 'yan kwanaki ne kalilan, domin mutane su gafarta masa akan irin abubuwan da ba su fahimta na daga ayyukansa na kawo ci gaban ƙasa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mai girma Muhammadu Buhari ya dage tukuru wajen ganin cewa bai buɗe iyakokin ƙasan ba har sai da ya tabbatar da mutanen ƙasa Najeriya sun samu daidaito ta ɓangaren samar da abincin da za su ci a ƙasa Najeriya. Wannan ya sa mutane da suke da tsokaci a cikin wannan harkoki wasu sun ci gaba da cewa wannan ba daidai ne ba, wanda hakan ya jawo asarori da yawa ta fuskacin noman kayayyakin abinci sakamakon tsadan da taki yayi bai taba goron tashi kamar yadda yayi a wannan mulki na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Duk da ya ce hakan yana daga wasu abubuwa da aka samu na kayan masarufi na yadda ake kawo kayayyakin aiki, yadda ake samar da taki a wannan ƙasa Najeriya, amma hakan yana da yaƙinin cewa insha Allah mutanen ƙasa Najeriya za su zo su yi godiya kuma su sa masa albarka ko da bayan baya kan kujerarsa ta shugabancin ƙasa. Yana fata kuma wanda zai maye gurbinsa da ya ɗora daga kan inda ya tsaya wajen gudanar da harkokin noma, da a tabbatar da ƙasa Najeriya ta tsaya da ƙafafunta domin samar da abubuwa masu amfani wanda za su amfanar da ƙasa Najeriya da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya. Daga garke ya ci gaba da cewa mutanen ƙasa Najeriya yana mai musu jaje da kuma bankwana da su ta fuskacin shugabanci da yake shirin barin kan karagarsa nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan. Wannan ya biyo bayan zama da ya yi da manema labarai a babban birnin tarayya da ke Abuja. Hakan kuma ya ci gaba da cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba wa matasan ƙasa Najeriya shawara da su guji aikata ayyukan barna ga ƙasa Najeriya, domin kuwa wannan ne yake kawo rugujewar ƙasa da kuma matasan ƙasa baki ɗaya, wanda hakan yaka jawo kunji-kunji da kuma mutanen ƙasa Najeriya su ci gaba da Allah wadai ta fuskoki daban-daban, wanda hakan ba daidai ba ne a tsarin tarihin ƙasa Najeriya, domin kuwa ƙasa ce mai albarka, inda ya ci gaba da sa wa mutanen a Najeriya albarka da kuma nuna musu hanya mafi dacewa da shawarwari da ya kamata su bi domin samar da zaman lafiya da kuma abin da ya kamata a wannan ƙasa Najeriya. Wannan shine cikakken rahoto da muka samu a wannan safiya. Domin samun wasu bayanai ko kuma ci gaban abubuwa da ake ciki a halin yanzu dangane da barin shugaban ƙasa mai murabus kan karagar mulkinsa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shafi na babban masarauta.
idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko, yanzu ka dangwala mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sauti wanda da zarar mun ɗora ire-iren waɗannan labarai da ma wasu da dama za su same ka har a cikin wayarka insha Allah. Mun gode.